za ku kalli shirin tsangayar malamai daga nan ANC Hausa. Ku biyo mu cikin shirin domin ilmantarwa. abin da ake so kenan haka masanan suke gaya mana idza qila hilmun qul falil hilmi mawdi'u wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahalu an ce hakuri to kace haka ne amma fa hakuri akwai inda ake yansa amma jarimi ko saurayi ya hakuri a inda yake bai kamata ya hakurin ba wannan kuma wuta ce a taba Allah a taba manzon Allah a ganka lafiya kalau to wannan wuta ce lalle a gafishinka sanda aka taba Allah aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko aka taɓa gaskiya innal ladhina ittakhadhu al-'ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya wallahi wadanda suka mai da dan mariki abun bauta da sannu azaba za ta kama su da kaskanci a cikin rayuwar duniya wa kadhalika najzi al-muftarin irin wannan sakamakon muke sakawa masu kage suke dangantawa Allah abokin tarayya والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم والله ودanda sai aikata ayyuka munana sannan suka tuba bayan ta sannan suka ba da gaskiya da Allah wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ne a gare su ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسحتها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون to lokacin da wannan fushi ya zama ya sauka gaban annabi Musa ya karbi hanzarin dan uwansa ya yarda cewa ya ikonsa wajen ya hana su wannan bata dan maraki amma sun fi karfinsa to sai kuma ya dawo yana bin waɗannan alluna yana tattara su wanda a cikin waɗannan alluna akwai rubutu da ubangiji yayi na shiriya da kuma rahama ga mutane baki daya kenan bayan ya jefar da alluna kamar da muka faɗa sun yi raga-raga sun tarwatse amma kuma Allah ya sake gyara masa su kowanne ya kuma ya haɗe da junansa irin yadda yake din nan ya da karɓo shi ya kuma daidai cikin lafiyarsa واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا to sai annabi Musa ya sa mutum 70 daga cikin mutanensa wanda ba su bauta dan maraƙin ba wanda da su ne alƙawarin zai tafi zuwa karɓo wato wannan alƙawari da Allah ya masa فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي lokacin da girgizar ƙasa ta kama su sai annabi Musa yake cewa ya ubangiji inda kaga dama fa da ka halakar da ni tare da wayannan mutane أتهلكنا بما فعل السفهاء منا ya ubangiji na san ba za ka halakar da mu saboda abin da wawayen mu suka aikata ba tunda mu ba mu yi ba إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء lalle wannan abin da waɗannan mutane suka yi na bauta wani Allah bai kasance ba sai jarraba ka ce da kake jarraba wanda kaga dama da ita daga cikin bayinka أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين Allah kai ne mutuncin lamarin mu kai gafara gare mu kai rahama gare mu ubangiji kai ne fiyayyen masu yin gafara واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة Allah ka rubuta mana kyakkyawan sakamako cikin wannan gida na duniya da gidan lahira إنا هدنا إليك ubangiji lalle mu mun tuba zuwa gare ka قال عذابي أصيب به من أشاء Allah ya ce azaba ta ina samun wanda naga dama da ita daga cikin bayina ورحمتي وسعت كل شيء rahmata kuma ta yalwaci komai babu abin da ba rahmata a cikinsa فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون shi ne sai na umar Allah ya kara masa yadda wata rana ya karanta wannan aya wa rahmati wasi'at kulli shay'in sai ya sa kuka ya ta kuka yace ubangiji ina tabbatar maka da cewa ni ma fa ina cikin shehu din nan ni ma wani abu ne daga cikin wannan shehun da kake faɗa dan haka ni ma ina roƙon ka sa rahmaka ta wadace ni Allah ka sa rahmaka ta wadace mu فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون Allah ya ce da sannan zai rubuta wannan rahama tasa ga waɗanda suke ba da gaskiya da manzanni sannan suke biyayya gare su sannan kuma suke ba da zakka da abin da Allah ya ba su نعم والذين هم بآياتنا يؤمنون da kuma su ne waɗanda suke ba da gaskiya da ayoyinmu الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم
في التوراة والإنجيل. ayo dai sufofin waɗanda Allah zai sa musu rahaman ne su ne waɗanda suke wato biyayya ga annabi mai takama da wahayi shi ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda suke samun sa a rubuce a cikin Taura da Injila sifarsa da kamanninsa suke ba da gaskiya da su ina umarnin su da abin da ke kyakkyawa يأمرهم بالمعروف وينهيهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم. ina musu umarni da kyakkyawa yana hana su ga abin da yake mummuna ina halatta musu daɗaɗa sannan yana haramta musu miyagun ayyuka kamar cin mushe da waninsa ina sarye musu da abin da yake na nauye-nauye da kuma kukumai waɗanda da sun kasance akan wuyakinsu misalin kamar kisan kai idan mutum ya yi laifi a ce to tuban wannan laifin shi ne mutum ya kashe kansa da yanke gurbin da najisa ta sauka a cikin kaya duk musulunci ya zo ya kawo mana sauki a cikin waɗannan abubuwa. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. waɗanda suka bayar da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka taimake shi kuma wato suka dafa masa sannan suka bi hasken da Allah ya saukar da shi a tare da shi shine alqur'ani waɗannan su ne ainihin marabauta. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض. sai ne ya ku mutane ka gaya musu ya ku mutane ya ayyuhan nasu in aka ji Allah ya ce ayyuhan nasu Allah yana magana da insaniya kowa kinan da shi Allah yake magana in Allah ya tashi zai magana wato khasa sai ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda suka imani da Allah to da mu yake kawai amma in ce ya ayyuhan nasu da fari da baki da musulmi da kafiri da bai yahudi da kirista kowa ya kai kana shi ya ayyuhan nasu to a irin wannan hidaban ne Allah yake da zai yi ta to sai ce da kowa duk wanda yana cikin nasu din nan sai to da shi yake magana ya ku mutane ka ga manzon Allah ga ya mu cewa ni manzon Allah ne zuwa gare ku kowace kabila kake to ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗayan ku jami'an amma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa naziran walakin akthar nasi la ya'lamuna to wannan shi yake nuna cewa shi yake da shugabancin annabawa baki ɗaya dukkanin abin da Allah ya halitta manzon Allah annabinsa ne ni manzon Allah ne zuwa gare ku Allah da mulkin sa mai daga sai ya tabbata a gare shi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit wanda ba wani Allah sai shi shine mai kashewa shine mai rayawa fa aminu billahi wa rasulihi النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. sai ku bayar da gaskiya da Allah da annabi mai takama da wahayi wanda Allah ya aiko shi bai taba rubutawa ba bai taba karantawa ba amma ya zo da abin da ya gagari masu rubutawa masu karantawa shine alqur'ani yana ba da gaskiya da Allah yana ba da gaskiya da wato kalmomin da ya zo da shi shine alqur'ani din saboda haka sai ku bi shi don ku samu shiriya. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. akwai daga mutanen annabi Musa wanda suke wato shirye da mutane da gaskiya sannan suke hukunci da gaskiya. وقطعناهم 12 أسباطا أمما. muka rarraba su banu Isra'ila har zuwa yanki 12 suka zama wato dangi ko kuma al'ummatai daban-daban su 12. وأوحينا إلى موسى إذ استسقيه قومه أن اضرب بعصاك الحجر. sai muke wahayi zuwa annabi Musa lokacin da mutanensa suka nemi ishayar da su suna cikin wannan daji na dimuwa sai muka ce to doki wannan dutsen da sandan da yake cikin hannunka. فانبجست منه 12 عينا. annabi Musa ya daga wannan sanda ya doki wannan dutse da yake makale da shi shikenan sai ga idaniya guda 12 ta balle daga cikin wannan dutse. قد علم كل أناس مشربهم. idan kowanne daga cikin wato banu Isra'ila sun samu wato mashayarsu daga wannan idaniya guda 12 sun dauki layi daya an ce haka yake yawo da shi a hamata sai yake makale shi wannan dutsen girman kan mutum haka yake makale shi da za shi nan gashi a hamatarsa nan kuma ga sanda a hannunsa. وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى. muka kawo inuwa girgije muka inuwance su da ita a cikin wannan zafin rana sannan muka kawo musu alawar darba da kuma a ɗayar sumana wannan naman tsuntsu da ake masa salwa
كلوا من طيبات ما رزقناكم muka ce da su ku ci daga daɗaɗɗen abin da muka rubuta muku وما ظلمونا ba su zalunce mu da komai ba ولكن كانوا أنفسهم sai يظلمون dai sun kasance su suke zaluntar kawo kansu وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين ka ambata lokacin da muka ce da su ku shiga cikin wannan alƙarya shine Baitul Maqdis in kun shiga ku ci daga duk abin da kuke so a cikin ta sannan ku dinga cewa Allah kai mana gafara Allah kai mana gafara in kun tashi shiga ku shiga kuna risanawa kuna sujada ga Allah subhanahu wataala in kun yi wannan za mu gafarta muku kusakuranku kuma za mu ƙara wa masu kyautatawa da biyayya daga cikin ku فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم amma sai waɗanda suka yi zalunci kawo kansu suka musanya magana ba irin wanda aka ce su yi ba suka shiga suna jan duwawu suna cewa ƙwaya cikin gashi فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون sai muka aiko musu da wani yanki na azaba daga sama saboda wannan fasikancin da suke yi واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم ya annabi sallallahu alaihi wasallama ka tambaye su ga labarin mutanen wannan alƙarya ita ce wato kogin kulzum ko kuma ailatu tambaye su labarin wannan mutane wanda suke zaune a dabda gefen kogi lokacin da suke farauta ta kifaye a ranar asabar wanda aka hane su to sai ya zama idan asabar ta yi a ran da wato aka hana su wannan farauta kifayen da sai su zo su yi bambaro su fito ɓaro-ɓaro ana ganin su a kan ruwa amma ran da aka ce ba a hana su farautar nan ba kifayen ba sa fitowa tun dama jarabawa ce ta ubangiji kuma dama shi kifi ai yana jin motsin dama an zo za a kama shi da sai ya gudu amma in ya ji shiru ba masu kama shi to sai a fito sama kuma sai ya dinga shan iska كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون Allah ya ce irin wannan ne muke jarraba su saboda fasikancin su وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا lokacin da wasu mutane daga cikin su waɗanda su su farauta wannan kifi da aka ce kada a yi ba a ranar asabar suke cewa dan me kuke wa'azi ga mutanen da Allah halakar da su zai yi ko kuma yi musu azaba matsananciya قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون suka ce muna wa'azi ne gare su don hanzari yanke hanzari gare su Allah ya ga cewa mun musu wa'azi mun fita haƙƙin su kuma wataƙila su ji wannan wa'azi namu kuma su zama sun hannu gabaran wannan farauta da suke yi فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء to lokacin da wayannan mutane suka ki aiki da abin da aka ce da su kada su yi shine wannan farauta suka je suka yi ta to shikenan sai muka halakar da su sai muka tserar da wayanda suke hana su yin farautar وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئس بما كانوا يفسقون sai muka kama wanda suka yi wannan shishigi na wannan farauta kifaye a ranar asabar muka kama su da azaba matsananciya saboda abin da suke fasikanci da shi فلما أتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين lokacin da suka yi girman kai gabaran abin da aka hane su gabaran sa sai muka ce da su ku zama burrai wulakantattu suka zama haka din irin yadda Allah ya ce da su su yi kuma suka yi وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب ka ambata sanda ubangijin ka ya shela yi alkawarin cewa zai dinga aiko wa yahudawa wanda zai dinga musu azaba har zuwa tashin alkiyama Allah ya alkawarin cewa zai dinga aika musu wanda zai dinga ɗanɗana musu azaba har tashin alkiyama إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم an ce ubangiji ya ɗanɗana musu wannan wulaƙanci an sa musu ba da jizya Allah ya aiko musu annabi Sulaimanu bayan nan aka aiko musu Buhutu Nasar sai ya dinga karkashe su ya dinga ribace su suka zama bayi ya sa musu jizya suka zama suna ba da ita zuwa wato majus har zuwa sanda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma sake dora wa Yahudawa wannan jizyar kuma na alƙawari na Allah yana nan inda da shekara 100 ta yi ko da sun tattara a guri sun aminta Allah sai ya dora musu wani bala'i wanda sai sarrafa da za su yi da shi a zamanin yakin Saddam mun ga yadda suka dinga tarwatsewa shi Saddam daga ƙasar Iraki ya dinga harba musu misail har cikin hedikwatar tasu
saboda haka duk wanda yake da iko ba girma ba arziki fita bar kasar suka tarwatsa a duniya suka tafi guduwa da neman rawukansu wasu suka yi amerika wasu suka yi rasha suka yi faransa duk suka fantsama suka tafi to gashi an gama wannan yaƙi sun dawo to kuma shekara ɗarin ma bata yi ba yanzu ga wannan jaraba da aka sake musu an sake karfafa wayannan mutane musulmi kuma suna nan suna neman haƙƙinsu a ba su gurbinsu a ba su matsugunansu shi ma yanzu wannan ba a cikin kwanciyar hankali suke ba to ko wannan ta kwanta ba za a cika shekara 100 ba sai Allah ya sake jarraba su da wani bala'i Allah ya musu alƙawarin cewa ba yanda za su zauna shekara 100 lafiya kalau sai wani bala'i ya zo musu wanda ya tarwatsa su saboda muguwan niyyar su da kuma mugun nufin su akan annabawa inna rabbaka la sari'ul iqabi wa innahu la ghafurur rahim wallahi ubangijinka mai garajen hukuma ne ga wanda ya sabe shi kuma mai gafara ne mai rahama ne ga bayansa muminai wa qatta'nahum fil ardi umama muka rarraba banu isra'ila suka zama daban a cikin ƙasa minhum salihun wa minhum duna zalik har yanzu dai ba za ka samu jama'ar da suka tarwatsa duniya irin su ba duk kasashen turai din nan akwai su har kasashen larabawa amma daga cikin su yahudawan Allah ya ce akwai mutanen kirki fa irin su sayyidina wannan Abdullahi bin Salami da kuma makamantan yahudawan da suka ba da gaskiya din wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un muka dinga jarraba su da kyakkyawan aiki da kuma mummuna dan su komo zuwa ba da gaskiya da Allah fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khuduna عرض هذا لدني ويقولون سيغفر لنا وإن ياتهم عرض مثله يأخذوه sai wasu masu mayewa kuma suka maye bayansu daga waɗanda suka gaji littafin a taura daga iyayensu suka dinga zuwa da wani abin da yake mafi dan kankani daga rabon duniya kuma suna cewa da sanar za a gafarta musu abin da suka aikata na karshe annabawa da kuma kashe bayan Allah ba gaira ba dalili kuma idan wani amfani zo musu daga abin duniya sai su dinga karba ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق Allah ya ce shin ba da kai alƙawari a gare su a cikin littafin da aka ba su ba cewa kar su dinga tawa Allah komai sai gaskiya ودرسوا ما فيه kuma sun karanta wannan sun fahimce shi والدار الآخرة خير للذين يتقون wallahi gidan lahira shi yafi alhairi ga ma'abota tsoron ubangiji أفلا تعقلون me yasa ba ku hankalta والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين wallahi waɗanda suke kankamewa da littafi da muka ba su sannan suke tsaye da sallah da haƙoƙinta irin sai Abdullahi bin Salami din da sauran Yahudawa da suka ba da gaskiya Allah ya ce hakika mu ba ma wulakanta ladan masu kyakkyawan aiki